lankwashe. Hausa kadan. Ni dai yanzu bukata nake da ita a garin ka. Wanda ya samu karuwa a bariki ya bata naira 4,000 ya fi kadada. Audu Cinyedu. Dumala. A garin nan Audu Cinyedu yana dab zakaran da Allah na fada cara ko ana muzuru ko ana shaho sai ya yi ta duk wanda ya niyan karban kudi a gurin sa to kowa ya kai gidansa sai ya karba. Gaskiya kai ma ka san gari yayi zafi. Hama oji kare ni mana. Ka zo ba ka gani mutumin nan ba lafiya. Ka ba mu dan kudin nan aje akan shi asibitin taimaka ka ban 3,000 dan Allah. Audu Cinyedu ba? Naga kuma kin mai rashin mutunci. Wallahi kin gama biya mun. Allah kin gama taimaka mun. Audu Cinyedu. Allah Ni akwai kadan zan baka amma ina tsoron ba haka bani da wuri bane. Hama oji. Kyale manya ba, bai kyale yara ba, bai kyale tsofi ba, duk wanda yake cikin garin nan sai dai bi kansu ɗaya bayan ɗaya ya tabbatar da ya talauta su. Wurin da haka zai dawo? Wanda na dan watsan nan zai dawo? Ya bi iska, ya tafi ya bi iska. Ɗinka ta bi iska. Haka ya ta zagi na uwa ta uba na dangi har yan gidanmu na yi shiru ka sani ni ba na son magana ba na son hayaniya ba na son wannan ni ne Audu Cinyedu. Za ka maka. Don ba samu kuna gobe ba zan kai ka police Ba station. matsala ni dai ka bani kudin shine buri na kawai. Don ni ga kudi ba imani. Ki san mene? Ki shiru bana son maganar ki. Bayan shi daga kuma Mudi Lankwashe wanda bai da buri da ya wuce ta ko ina ga ana tashin hankali a cikin garin. Wannan shiri mai suna Audu Cinyedu ya kunshi abubuwa da dama, nishadantarwa, fadakarwa, tunatarwa da kuma wa'azantarwa. Ka shagon da aka kai nika dazun nan ka je ka dauko nikan saboda ana bukata a cikin gida. Kai mu dalla ku bar wajen nan. ka je ka burma wa ɗaya mana wuga. Audu Cinyedu. Wato Cinyedu ya mun wata illiya. Kamar ya illiya. Cinyedu ya zo ya mun wuf. Ni fa na san halin ka fa. Ni fa ba na son ka san akwai abu kai wuf ka rabu da ni. Faro ne dai akwai su mala. Kai ka ce mu samu waje mu zanna kai. Ba waje zaman ba mala. Za a samu abin da za a ɗan sa a Wannan ba za a rasa ba yi. Audu Cinyedu. Zan je da shi shiga gida kawai karki da mu shiga Haba gida. na mutu. Kina mu arziki kulli wallahi kina Duk da cewar shi yafi kowa rashin ji a cikin garin amma ko yafi kowa wanawa da kuma jin daɗi da kuma walwala a cikin garin. Gobe da yamma Karka na malam. gidan goggo. Karka da mu kudin ka zan fito. Miki Afin Production ita ta zanna ta tsara muku wannan katacen shirin mai suna Audu Cinyedu. Ka je ka dawo ka zo ka samu. Kai masu aikin na yaran nan fa sun da. Kai mun san halinka ba kamar yayan nakan nan ba. Kaga yanzu yayan kan nan ga Dubai na zo mu je yanzu in ga gidan naku kika sani ko a rushe shi ma a yi sabo. Story Asma'u Muhammad Mai Gatari. Screenplay Abdullahi Muhammad Sar. Executive Producer Miki Afin Production and MSAC Family. Producers Abdullahi Ibrahim and Ismail Muhammad Sak. Assistant Director Abba Eswadi and Ahmad GDK. Directed by Abdullahi Amsak. Wannan gatacen shirin mai suna Audu Cinyedu zai dinga zuwa muku duk ranar Asabar akan YouTube channel namu mai suna Abdullahi Amsak TV. Sai ku je ku danna subscribing da kuma alamar kararrawa domin kallon wannan gatacen shirin mai suna Audu Cinyedu duk ranar Asabar yana nan tafe.